kamar yadda daktar da ke ci irin wannan ziyara babban muhimmanci ta ta wuce a ce wani yana kaza ko wani ya wuri kaza ko wani ya fito, amma ni dama na san mutanen da suka zo suka ce su ne a kwamitin shi dama sun tuna magana da ne musu da suka zo to ban yi mamaki ba da aka zo mararaba shi abinda mutane kamar yadda ta ke ci ba su sani ba a siyasa kamar kasuwanci ne ko mawace da sana'a akwai daɗin da akwai rashin daɗin to lokacin da kake jin daɗin ta wani bai jin daɗin ta ya haƙuri to kai kuma lokacin da ka samu rashin jin daɗin ta wani ya samu jin daɗin ta kuma ma kamata ya kai domin in ba haƙuri zama duniya ma ɗala kai ka ce kullum kai ne sama sai ka ce sakana gaskiya ne kujerar nan wani ka samu a kanta aka yi firamare da gane shi yadda ya zo kuma aka shiga aka yi hidima kai aka sira kuma an zo kai wannan karan ka faɗi kuma ka ce kai ba za ka taimaka wa kowa to inda ma ka koma da za su samu matsala da kai tunda wannan za su same ka ko mu daɗe ko mu je to saboda haka duk wanda bai yarda da kaddara mai kyau da mara kyau ba imanin shi saboda haka na ji maganganu da aka ce yana yi ta da kuma ciki wannan abin shi da zai lokaci zai maganin abu da kuma hannaji shi duk ya gan shi sun daidaita ya ce zai yi abc tun yana cewa zai yi duka kawai ba zai saurin jama'a ba da hata kuma wani kuma ya zo bai ya ɗauki wani layi wanda ya saurari kururo shi to kuma wannan sai da mata Allah sa zama darasi a wurin shi wanda zai sa ya dawo cikin hankalin shi sun cewa rayuwar ko mawaki ma ya ce wata ran a sha zuma wata ran a sha wadda da duniya haka take ya ce wata rana yanki nisa ta yi faɗuwa saboda haka wani duk bai da wannan ba to rayuwar shi za ta zama matsala ta kullum na farko dai kullum sai ya sake abokai kenan ma ke ba gani a gidan shi ma ba zai zana lafiya ba da kullum so yake ci shi ne a samu amma dai kamar yadda ce muna fata Allah ya sa zama darasi a wurin shi na rayuwa ba so muke ya fatare ba so muke abin da zama darasi a wurin shi sai ya dawo da yi rayuwa wadda ta dace a haƙuri da juriya ita ce mutum kuma na ce mashi lokacin da kudu na ce gina haka tana yin faru so amma dai babban farin ciki da jin daɗi da ke kuka da su kuma ko shakka babu ko ba shi lokaci ya ga yana neman domin gaskiyar za ta musu shi a wani lokaci ya ga cewa kuma masoya ne ba makiya kuma abin da ya jin ba wai abin da zai biya bukatar shi kuma to ni ba shiga zuciya shi ba kuma bai magana da ni ba tunda yana cikin wani litinin ba son shi ta shi saboda magana shi ni ko ai da ya ci primaries din mun tsaya da mutuncinmu da dukiyarmu ɗan shi ne sai ya kace duk abin da aka yi da zaɓen kowace ba ta yi shi
a ta wakilin wanda yake rumfa wanda ya je wurin shi bai sai da aka yi shi. Saboda haka ai mun sauke nauyin haƙƙin da ya rataya wurin wani shugabanci a lokacin da isa. Saboda haka kuma da ya zo duk inda ya nemi a taimaka mashi ko na project ɗin shi ko mutum to shi ɗan adam haka yake ba wai wani ba sabon abu ne ba kuma abin mamaki ne to ɗan adam haka yake sai kuma tun da ya shigo cikin wannan sana'a ta mu to sai mu ci gaba da hankali da tarbiyyantar da shi a kanta. In kuma ya haƙura ya koma sana'a abokin shi ne ya koma ya ba haka siyasa ne kaga shi ke kai ɗan tukura to ai kar ka samu bakin ciki Allah da ma ce za ka yi daidai shi za ka bari ka bari da shi arziki mutum bai arziki Allah shi ke arziki kira mana yin wannan abin nan ma haya shafi da mai taka kuma da mai zai sai yau da daɗi wanda ya samu ce maka ba daɗi wanda ya ce hanau to amma kuma da ubar da hanau da durin Allah a wajen kuma suke gaskiya haka na kuma Allah shi mana jagora amin to don ta na gode kwarai da Allah shi